da Allah ka gaya mai dama na zo ne in gaya mai yar gidan dattijo malam dattijo malam mutumi dattijo na kace yarsa ce ta zo haihuwa to sai aka samu tangarda ta zo haihuwa shine dan yazo bare shine yawa nake ta in ya dawo sai mu je mu yi mai ta'aziyya ka gaya mai kace zan zo da in Allah ya zan gaya masa za mu je mu ta'aziyya kaji na gaya masa in Allah ya na sha gaya muku cewa ba na son ban ganin samari suna tara gashi irin wannan na sha gaya muku ba za ka daina ba ai baba wannan wannan ai abin namu ne na samari ku lokacin ku kun ci naku zamanin ai mu dole abin mu ci namu ai ni kace gaya wa haka bayan na kake faɗa kun ji zan batan ma ba wallahi idan na sake samun ka da kan nan baka yi aski ba ranar kasuwa in ta zagayo ban ga kai aski ba zan zo da shememiyar wukata in cire kan in je wajen fanka mai aski ko in kai wa dattiya ya aske kan nan tas sannan zo jona ma kan to baba na ga baba ba da kirki in Allah ya zan aski to shikenan in Allah ya da Allah ka ga mai ka ga mai ka ga da lanto din ka ga da lanto ashe abokan baba ma su ma haka suke su ma suna wani zauna majalisa ashe haka suke su zai su zauna su yi ta shirga uwar ƙarya mu kuma mun yi tamu kai ka je zai ka yanke ko ta yaya za a yanke mutum kai kuma ya fito Allah zai